kuli ba kage ba shari'a Allah tsare mu in uridu illa al-islah mastata wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wallahi banda ni ya bata sunan wani redin farci mas'ala ce ta kare kai ta kare iyayen ɗakin mu da rintsi ya kai rintsi yanzu muka zo dole za mu yi tafsirin alkur'ani sai mun fara bawa kanmu kariya don mu samu da kanmu yanci duniya ta sani a mustawan farko duk malamin tafsirin da ya ce maka daga ma'aiki zai sahabbai a tafsiri bai bi ka'idar da annabi ya shimfiɗa ba dole ne tafsiri ya zama daga ma'aiki sai ahlul kisa'i wanda su ne sakalu na alkur'ani sannan sahabbai sannan lamba ta tafi kasa cire sunan aka tafi da lamba daga annabi sai sahabbai tsallake ne wallahi tsallake ne ba haka ya tsara ba haka ya ce ba kuma mun karanta da ku al-qur'anu ma'a ali wa alim al-qur'an al-haqqu ma'a ali wa alim al-haqqi la yaftarika hatta yarda alayya al-hawda na karanta muku al-tafan rututu cewa saqalun nan al-akharu ya faɗa qarra ali yake ne kuma ko bai faɗa bai ce Allah bai ta akwai kamar Ali cikin su a ilimi da makami da kusanci da shi to sannan ya nansanta a wani nasin ya fassara ni tarikum fi musaqalaini ahaduhuma akbaru min al-akhar kitaballahi wa itirati na ban muku masu kima biyu ɗaya ya fi ɗaya girma da littafin Allah da itira to a wani gun ya faɗa ƙarai ce Ali nake nufi da itiran nan ku karɓi ma'anonin ƙur'ani gun Ali wannan ba shi an ci ba ne sunnanci ne koyarwa annabi ce in shi an ci ne bai dace mu ga wannan a cikin musnadu ba na Ahmad dan Hanbali wanda ba dan Shi'a bane bai dace mu gani a musannaf na Ibn Abi Shayba ba wanda ba dan Shi'a bane bai dace mu gani a mu'jamu na Dabarani ba wanda ba dan Shi'a bane bai dace mu gani a ummahatu kutubis sunna kuma su inganta